me janyo gudun nan kai za mu tambaya uga kai daɗe mun ga kawo cike da gudu wallahi dole mun kai gudu wallahi to ai ni ku kuka sa na zuba a guje saboda ganin ku ne kawai kun taso mu kuma a matsayin ka na ogan mu wanda zaka iya ba mu umarni mu yi komai kai wallahi tunda karkashin ka muke muna ga ka fita a guje mun dauka da cikin aiki ne mu ma muka fita a gudun wallahi gudun ka mun wai me ka gani ne nan kai daɗe kawai ni ban gan hango ku ne kaman kun zuba a guje shine na mu kuma wallahi mun dauka biyo ka akai wallahi mu kai mun ka gani mun ka to wallahi yanzu wannan gudun kawai a banza muka yi cikin aiki ne nan kai daɗe wa ni cika ai mun motsa jiki mun motsa jiki to ko sojojin na gaskiya ba haka kawai suke gudu taurin kai da ba da dalili ba motsa jiki mun kai duk da mun yi boni mun yi kai da Allah kar ku sake mu wannan kar mu sake dai gaba ɗaya ran kai daɗe kar ku sake mu irin wannan na ga mu kai sai